Dan Bello fa ya fito ya yi nadama ya ce ya tuba game da wasu maganganun da yake akan wasu manyan ƙasa. To amma dai ba nan gizo ke sakar ba. Abin da ban fahimta ba shine shin tuban nan da ya yi taubatan nasuha ne ko ko taubatar muzuriya? Ga dai abin da zai faɗa kuma dai ku ji abin da kuka fahimta ko fahimtar da mu a comment section. Jama'a assalamu alaikum. Maganar gaskiya fitowa da na kira tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Rabi Musa Kwankwaso na ce yayi ƙarya gaskiya ba daidai bane. Al'adarmu, a addininmu da tarbiyyarmu. Kuma na yi nadama, na janye kalamai na kuma ina neman gafarar shi da kuma duk wanda abin ya bata wa rai. Sannan ina son amfani da wannan dama domin kawo ƙarshen zaman doya da manja da ke tsakanina da 'yan kwankwasiya. Sannan kuma warware matsala ya kamata a ce an duba an ga mai tushenta. Ina gani duk wata takaddama da ake samu a baya saboda yawan kallon wannan mutum da nake yi ne shine yasa bana ganin alherin da abba yake yi a Kano, bana fitowa faɗa sai neman laifi, kuma shine dalilin da yasa ake cewa 'yan kwankwasiya sun fiye zage-zage. Shine yasa ake wa tsarin ilimin primary da secondary fenti duk da cewa foundation din ne yake a rugurguje. Shine yasa duk da cewa ina cikin ni'ima da kwanciyar hankali a nan, amma kullum hankali na yana kan matsalolin da suke addabar mutanen mu ne a gida. Shine yasa aka rage malamai albashi waɗanda aka musu promotion, aka dawo da promotion din nasa baya, kuma aka zabtare albashin da ake ba. Shine yasa ake tsula mana zunzurutun ƙarya duk da an san cewa ba haka za a yi ba. Ina fata wannan zai zama ƙarshen zaman doya da manja tsakanin da 'yan kwankwasiya. Za mu ringa zaman zumunci, daga abin da suke yi na alheri kawai zan ringa nunawa. Duk wani abu da nake tunanin ba daidai ba ne, ko ga yadda za a gyara, ko ga shawara da nake so in bayar, zan yi shiru da bakina. Ina fata za mu ringa zumunci da 'yan kwankwasiya, za mu ringa shiri, za mu zama abokai. Kuma dai gaskiya ina so nima in yi mubaya'a in ce kwankwasiya amana, ko zan dan samu dan scholarship nima. Hasano.